To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, mune muku barka da sake saduwa a wani sabon shiri namu na sada zumunci. To kamar kullun, yau ma za a ga majalisin namu ni jagore shirin ne yau nake gurin ne kadai. To da fatan dai Allah ya sa abokaina wanda muke gabatar da wannan shiri tare za su zuri muka san ciki da jini. Ba mamaki ko an shiga wata sabgar ta iyali, duk da cewa ka san azumi ne yake karatuwa. To fatan mu dai Ubangiji Allah ya sa idan azumi ya zo za mu yi azumin mu cikin kwanciyar hankali, karuwar arziki da wadata a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. To kuma kullun dai mu burin mu abinda muke faɗi ya zama izina, ya zama abun koyi ga al'ummar mu waɗanda suke kasancewa da mu a wannan shiri na sada zumunci. Muna mai godiya mu ga masoyan mu waɗanda suke a gidan Najeriya da kuma waɗanda suke a sauran ƙasashen duniya. Muna godiya kwarai da irin biyar da ake mana a wannan shiri namu na sada zumunci. Kuma ala ayi halin kamar abin da zan dan tsokaci akai. Alaikum salam. To kai ya tsinke a gidan ka ba kenan. She kai yoga ba ma. Eh to ka san rayuwa in dan cire ku shi yayi. Gaskiya ne, eh gaskiya ne. Ai ba abin da leka gida tace ai tana gani dai ka shigo dazu. Nan baya naje gurin Musbahu mai kifi ne. Masha Allah. Wallahi naje ka san yana fama da kafa. Allah sarki. To shi naje da duba shi. Allahu akbar. Kuma ka san an dade ba duba ka zauna kuma kai ta hira. Wannan gaskiya ne. Ka san marar lafiya yana son dauki kiwa. Aiwa sosai kuwa. Sai dan zauna muka dan tattauna. Sosai sosai kuwa. Wallahi tallahi. Ubangiji Allah kare lafiya. Amin da albarka Allah. Ka na fara magana sai ga ka shigo. Wato magana nake akan ka san azumi karatuwa yake. Gaskiya ne. Kuma ni abin da nake so in dan ji hankali shi dai azumi so ake dan azumi ya zo ka yawaita karatun Qur'ani, gaskiya ne, ka yawaita zikiri, salatin annabi, kuma ka yawaita kyauta domin sabon manzo Allah sukan ga canji a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan azumi ya zo yanda yake kyauta yakan canja, ikan bude kyautar safiri kowane lokaci. Gaskiya ne. Na mata ka bayyace ni. Gaskiya ne. To kuma yau mu kuma yanda muke a yau, yanda mu muke ko ce yanda ku kuke a yau, gaskiya da mu yanda mu muke din gaba daya. To idan haka shi sanar ci nace yanda ai ci nace yanda muke yau. Wato hakike ne mun shi nace duk da kan kwanda kuma da Allah. To sai kaga da iri wai sai azumin kuma ya zo a lokacin wani kuma ya sai kayan ma ya boye wai sai azumin ya fito sannan zai tsawwala zai matsanta wa musulmi. Kyautar babu, kayan a kasuwa ba sauki babu. To kaga kenan tokatarta a ce mai gidanku ne yake raba lada. Salamu alaikum. Alaikum salam. Barkan mu da yamma. Me zabi? Muna lafiya. Ashe duk kuna hanya. Ai kai ma ka san dai lokaci yayi sai dai an abu ya sha kanmu. Wannan gaskiya ne wallahi. Ya garin ya al'amura lafiya lau wallahi. An fara abun nake. Mun fara wallahi. To muna magana ne akan karatu azumi. Gaskiya ne. Mu karasa jin ka. Ina jin ka. Idan aka ce to me gidanku ne yake raba lada. Can fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan azumi ya zo canjawa yake alherin sa da fadada yake. Allahu akbar. Da fadada yake. To kai kuma sai azumin ya zo za ka matsa. To ka kuwa ko mai gidanku ne yake sa tebur yake raba lada a ce kai je ka ɗauko naka. Amfanin girma a hankali gaskiya ne. Mu ai faɗan mu dai mu iyaka ta yan faɗa ko baka fahimta ba shi ne. Yawwa amma dai bayanin ka da kai ai cewa kai idan azumi ya zo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa da kyauta da alheri
dama can akan sai ai fada wake amma idan azumi yazo sai nannan ka matallah sai wani kuma shi a rayuwarsa sai ga idan azumin yazo maimakon ya kyautata ya yi wa mutane alherin ya kyautata musu a'a shi kuma lokacin da zai tsawala wa mutane ya kake tsammanin da kake misalin cewa idan baban sa ne ke bada lada za a bashi ina ina ba shi yasa kawai da an ce Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tunanin ka kakab ba zai iya kissa mashi ba a ba zai ba sai duk yanda kai iya abinda zuciyarka za ta iya yi shikenan to ubangiji Allah ya sa muna cikin datatu a wannan azumi da yake tahowa ya ba mu ikon sassauci ga duk abin da muke da shi ya ba mu ikon sassauci ga wanda zamu mikawa wannan shine abinda manan Allah ina son karin bayani akan wannan gabar wato kullun muna tunanin a'a wane ne mai arziki shine wanda zai dauko ibaya kai baka tunanin cewa baka kana ba mai arziki bane kai inna lillahi kai ma mai arziki ne to fahimci ni duk in ko menene ko mai kankantar abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam idan suna tare dabino za a dauko kwaya daya sai mutum uku ko hudu su masha Allah wannan kyautatawar da kai kana tsammanin abin za ta tafi ina dan Allah da annabi muna kira ga al'umma mu daure ko yaya ne a gidanmu mu samu ko mutum daya ne a ce azumin nan mun ciyar da shi sau daya to ubangiji Allah ya samu dace da matsayin mu zai amin Allah kuma ya ba mu ikon ganin azumin amin farkon sarkacin sa amin madallah amin to za mu shiga bayan ga wani Malam Salisu Abdullahi ce sannunku da zuwa that one got me shawunde jikina that one got me wanne ne ya sanya shi wanda muka aika wato jigin tsufa shi ya gani to ga kuma wani shi kuma sunan sa Malam Ibrahim El Kaba ice ta kai ma sabon shatanmu ogabo sho na da'ili da bi sami ikon Allah ga kuma wani Malam Dauda Ali shi kuma cewa Bosho TV muna godiya to mu ma muna godiya Malam Dauda Ali ga wani Inusa Mu'azu ice Allah ya bar oga bosho gidan rana a yaga a gudu nabi tsamu da da'ile ba gaba da gaba ba ko ta baya sai an shirya kafi da'ile iya wakar shata to ai ba gasa akai ba ban tana a ce wani ne ci wani bai ci ba gaskiya ne gasa akai to ka ci kafi ne shikenan kafi ne ya wani ne nishadi ne yasa aka yi ta to ba kuma gasa akai ba to bare ga mama da kuma kai ka san shi indai zai ji irin wannan bayanin indai zai ji an wasa bosho to shi yanzu zai fare a'a wani kwane-kwane nace waka dai da ake ta shata ba gasa akai ba ko gasa akai eh ba gasa akai ba to saboda kaci shikenan kafi ne yawa lokacin shata Allah gafarta masa idan yana waka a lokacin yana wakar lokacin yana shata madalla idan ya shiga fili in ya gabe ganin ba in yi waya shi ina bosho ne kamar yanda ka san ka san akwai wani maroƙin sa gizo eh akwai wani maroƙin sa gizo eh ko kware kuwa ka san in yi waya gabe ga gizo ma yakan mun cika ya ce ina gizo ko ba mu ko ba idan maroƙi gizo a'a in ƙarya ne sai ka ce ƙarya ne to amma dan Allah idan ba dai saboda ba dan arziki bane kai me ya kawo maganar gizo maganar shata ake yi ba maroƙin sa bane eh gizo ba maroƙin shata bane tambayar da nake maki maroƙin sa ne to shikenan haka in yi waya mai ka gizo ba sai ya ce ina gizo yake sannan ya fara waka kana nufin idan gizo ba nan ba zai waka ba a waka ba ta tafiya shikenan dai yanzu Allah ji kan yiwo shi ma Allah ji sai zance ya wuce shikenan to me no tona maganar tuni kuma me nawa a ciki daga yin tambaya ya matsala ka kenan to ga kuma Lawal Hassan ice kuma dan Allah ku mika mini gaisuwa ta zuwa ga Samson Bitros dan Allah salam to Malam Hassan kaga kenan zumunci ne ita da zumunci wancan karan ma an yi eh wancan karan ma an yi shi nace maka ai zumunci ne ita da zumunci shi Lawal Hassan ne ice mai mika masa gaisuwarsa ga Samson Bitros to yana jinka to alhamdulillahi na tabbata Mallam Hassan yanda kake tare da mu a Bosho TV shi ma Samson Bitrus yana tare da mu kuma mun tabbatar da wannan sakon gaisuwar
kamar kunninsa ka faɗi ta in Allah ya so ya insha Allah rabbi to ga wani mallan Hassan din da yake dawowa yace kai wai dan Allah bushu yani haka bakin mawaka muka samu ne to Allah ya bada zama lafiya amin ya juwaka haba yo yo Allah na tuba kai wancan shatan ma sai dai fika suna a fagen waka eh amma dai ba iya rera waka ba lokacin da ake gasar waƙoƙin arewa na arewa mawaƙan arewa lokacin da Aisha ta fallaci ta zo eh muna maraba da muna sakwato diri ani ni wannan musa kake masa wannan wa waƙan ma ba kake rubuta waƙar ba a'a kidan da wannan musa oke wannan kidan da ai piano ce to yi shi kai ne ka kada shi ni ne ka da Munna da zuwan ka de to ba gari bane ba kasa bace kasa ce to saboda haka manta kamera din ba ka dai papa inda ka sani a duniya madalla ka ji kanin kamar ka zo gaskiya ka bari wanda suka sani wanda suka san guri madalla warai madalla mu ne muka zagaye duniya warai lokacin da ne aikin suya an ce manta video ka ce manta kamera to me har me ai kuma da zigi ba da zigi bane shi ne dadi da banda yake ba abin da ya hada video da kamera gaskiya ka ga fanta bane ai nuna so yake nan ka ba dan arziki bane shi a'a duk abin da zai yi Bashir Sawani yace gaskiya da'ila kai kyau da amshi wa bosho Bashir Sawani a basu mamaki dan Mairo to Bashir naji na yi kyau da amshi sai me kuma sai me nace ha zan wani wani kyau da amshi wato ga arziki ce kwaikwayan a bangane wanzu wato arziki bace ba kwaikwayo bace to shi kwaikwayo ai ba abin yarwa ba madalla eh to gaskiya dan arziki ne gaskiya to ga wani Salisu Umaru yace salam Bosho TV bi tsami komanda tsohon soja yayi gaskiya amma ina ga tsohuwar alura ce ta motsa ina yi muku fatan alheri Bosho TV daga Salisu Umaru Libya zalleta to sai ka tambaye tsohuwar alura wacce ne ciki a ta sojan mu ka san fa ko da mutun kiyo kansa da kansa akwai ta soja a da Allah ina zuwa shi a bayaninsa ba haka ke nufi ba a bayaninsa ai ya faɗa yace tsohon soja da Allah tsaya yace komanda tsohon soja yayi gaskiya amma ina ga tsohuwa allura ce ta motsa ina yi muku fatan alheri eh to gaskiya ne eh gaskiya ne kai lokacin da ake soja eh allura ɗaya ke kowa amma ni biyar ake mun biyar ake ba biyar eh gaskiya tsohuwa allura ta motsa ina kyauta tsammanin ya ga shirin mu na komanda wanda muka yi dun ran masha Allah shi ya gani yake wannan magana komandan mu akai mun daya igan na tsi na san ramar ka san sai ka aro mu wannan tunda muka yi ake soja ba kawai san ramar zakai ba sai ka aro sannan ke you must borrow sai ka yarfi subhanallah to sai da kai min biyar allura biyar ki sa yanzu cizan sauro shawara basir dubban ban da ita Allah allura biyar ta soja a to ai a kalle mutan shi nayi rikitani a husu billahi mun shi dan rajimi to ga kuma wani sunan sa dan ma a dan ma kowa naka banda munafiki da barawo banda munafiki da barawo wato kuna bani mamaki in kuce banda munafiki da barawo shi ya biya muku to shikenan kai dan mama kowa naka to mun bai abin nan me kuka yi kuma daga baya ya aiko mana maganan nan ya tabbatar da wannan magana da muka kwarai da gaskiya yake dan mama oho ku ne ku san shi ba to shikenan to kai dan mama ka ji abin da yace eh jiman amma dai mun san dai kai tsarin ka banda munafiki da barawo to yau da a ce kun kada dan maman nan ido da ido shi ne zai ga muku yi wanke kansa to ai
tunda mun hadu da shi da ido ba ai muna haduwa da shi a sadar zaman muna sadar zaman kuma ya aiko da sako a maganan nan da muka ce banda munafiki da barawo kai nuna mana cewa ya bai gaya mana ba ya za a mu yanke wannan hukunci yayi ya turo da sako cewa ai haka ne wannan magana to dan mama ya saki cewa ha ha komanda ka huta to ya kwata kansa eh to ya kwata kansa hakika banda banda munafiki da barawo to ai shi duk inda mutum yake so in yana so ya zauna lafiya banda munafiki ko zama naka banda munafiki da barawo yake nufi yake nufi me ne haka da hannu ni ne munafiki kenan ai shi fasalin duk yaran duniya ana dan Allah ba a motsa hannu to na me ne haka motsa hannu amma kuma ai abin da kake kamar nuni ai da nuni kake to banda munafiki da barawo ka ga ka shi da kansa ne ya dawo kaina kenan to ba ko kudewo mu kudewo to shikenan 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 banda giza banda gogi to ga Bashir Sawari isa ke jabo sho tsohon soja Allah ya kara basira a mika min gaiso ta zuwa jin mutane na da ilja mai tsami ina yi masa fatan alheri daga Bashir Sawani to ka san lokacin gidan soja illallah ba bai gidan bane eh eh da gogi ake musu wannan mai gajeran anini mai gajeran anini si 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 ya fitaro subhanallah da an yi wannan busar inda duk mai gajeran anini yake Allahu akbar kai wai shi a gidan soja wai ya yake ne mai gajeran anini madalla da irin bitsami shi gajeran anini idan za ka ga lokacin da muka yi su gidan sojin mu haka ake rambatsa mana shi a nan rambatsa yau eh to za ka ga wani ya haifo wani tsaho to akwai wanda gaba ɗaya nasa gajeru ne kansu ne yawwa to su ne wani ba to waɗannan masu gajeran anini su ne gajeran su ne waɗanda suke a harbi igwa su ne mai gajeran anini madalla to da an yi wannan busar an ce mai gajeran anini inda duk mai gajeran anini kuma sannan ka san akwai wani abu da kamar kobo shine sisi sisi din ko madalla akwai kuma wanda yake tsaro madalla sisi sisi ya fito to ai sai mai gajeran anini ya fito sannan mai sisi tsaro ya ai sisi ai ya fito ai ta shi ne ga sisi sisi ya fito ai nuna wa ake komanda ake komandin ne ai wato bayani ne yau to sisi mai sisi yau madalla bi da bi ai masha Allah kace kasa zuwa sama kace shi gidan soja shi aka yi wa ai shi wannan gajeren anini shi su ne manya sojoji su ne artillery mai gajeran anini artillery kenan subhanallah in ka ji an ce artillery a gidan soja to duk kana duba gajeransa gajeran anini eh yanzu duk manyan sojojin nan da suke da taya duk masu gajeran anini duk gajeran anini ne su kaga bartai gajeran anini ai akwai sarkin dogo a ciki eh ai saboda dogon zango ai daga baya ya samu wannan amma da ai gaba ɗaya duk gajeren anini da shi subhanallah jana hasa katsina gajeren anini da shi janar baban gida gajeren anini da shi janar mutara gajeren anini da shi olushigun obasanjo gajeren anini da shi buhari duka sun yana gidan soja gajeren anini da shi ye eh to kuma da sisi sisi a jiki duk wannan duk daga baya suka samu wannan ka san shi an ce sisi sisi ya fito to ai sai mai gajeran anini shi ke da sisi masha Allah mai dogon abin nan shi ke da taro madalla to ai ko yanzu ka da zan da kuma hutun mu da muka je Biafra yakin Biafra duk za ga wannan a jiki gaskiya ne da kuma wajen ba da raba mukabi fa wannan abin nan wato shi wannan idan aka je yaki idan komanda ya ga kai aiki to rama yake samu in kai bajinta sai ya daura maka kamar daga nan zuwa nan sai ya daura maka 20 to duk mukami ne to inna lillahi wa inna ilaihi duk mukami ne to kuma to wannan mukamin me kenan laftanar ne ko menene ina laftanar kai ai laftanar ai laftanar ba mukamai adalla talabta ma mukamai in ka duk mutum da kaje laftana to mukamin sa ne a gurin yaki to ko birgeniya ba birgeniya shi wannan ai a lokacin an tafi yaki
ai a kowa da ake buri a wajen dafa abinci shi ta rike shi ne masu burge mai sojoji ai kaji kai kaje ku illar bunna misala kun ga sai idu kuna abinna a to ga wani marus online videos yace I am the second kuma sai wani genebi ga kuma wani Khalilu Ahmadu yace I am the first kun bai tsibe ne shine na farko shi ne na farko a gani ya fara gani madalla shi kuma marus online video shine na biyu ina fata kafin shi to masha Allah to ga kuma malam ga kuma wani Abdul Hamid Ayuba yace yayi malam Bosho muna jin dadi to alhamdulillah dama kamke so alhamdulillah to ga wani Ali Adel yace yayi to malam Ali mu ma yayi ga kuma wani Abdul Ismail yace gaskiya haka ne wato wani shirin mai gani na kai maka daira wanda da ni da kai muka yi baga bai handa ila IMB Tsamiru eh sai kuma Sama'ila Sale yace gidan rena a yaga a gudu to madalla dawa dai eh mana koyo yanzu yanzu kaga ana lalume ba a cikin haske yanzu kada a cikin dubu dai ko a cikin hasken a idan ne zai rufe kai ka ba a duhun kake ai to ai shiga duhun kina ai eh dama an shiga duhu ai dole ai lalume madalla amma a haske a cikin mutun yana lalube yanzu ka ji gudu kamar gudun shanu yanzu ka ji rap yanzu ka ga warin takalma yanzu ka ji ina za mu shiga ne Bosho ya taso la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi Bosho ya taso eh gidan rana a yaga a gudu kasan ni akwai da kallon majina hauka azami hauka azami ka hawo mutun ka zauna dai zauna dai subhanallahi ga uba a hawon ka tare a ka ji ka dinga rasulullahi subhanallahi a ta na madalla goa ake hawansa eh ga won ko mun ga dalla goa ba a to ai ba ga tane wata rana ma talalla goa za a haushi a to eh to haka ne idan kai ta sani ba eh wata rana to kaga ni abun da ke nan da kike to ni a to mene dariya a ki ci gaba da jawabin ka ina maka labari ina jin ka wata rana ina ya Allah bai Allah muka fita shi farauta kaga ga Adam ya zanku ga Adilu ga mai gaskiya farauta ce ga Jamila na gudu ka san ita ma kauriya ce mutum ne ta kamu kura wa ai ne kama na mata ai wannan ta gaske ce ita ma kai kaga hawawaraka ita ma akwai farauta bata take bat wannan bai Allah na rantse ma da kirmin wannan to yanzu to amma duk kai ai kai ka shirya su yo ni ne wanda barai ani wanda bar subhanallahi falal tsorai dama shine ki dakon mun kaya a lokacin yake dakon da kun san da yau madalla ah ran da muka zo abin nan bakin gidan sarki baga daga tankan sanka san abin nan ana fa ina tsakiya kana tsakiya ina tsakiya duk wannan karafunan da kike wulwulawa eh wannan kurar ta tarnike da mana bana hanuta ye ina hawa ta tarnike ai da na shiga Kaduna ko Zaria ta sun ganar shi diga biyu ne za a yi guji ye ana dan Allah da bujo ka taimaka mana saboda ka ta narki ka saboda ina tsallakawa to na bari da aiki wai yanzu kana shiga kura kuwa kai lokacin da aka yi yakin tasini kura da garin mala kura ta la ilaha illallah kura kowa gaura subhanallahi illallah idan na shi ayyana na kashi a kura ye kai garin malam kura da katsalle ya da kwari duk wannan gurin da wara tallawa madalla fa shekara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai labarin sai mace da kuka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah wayyo Allah Allah ji gada sabu Allah ji gada sabu azo da wuri Allah ji gada sabu do gari gafarta masa amin Allahu akbar Allah gafarta masa amin na sabu sirri mai da wani ya kasa la ilaha illallah da farin ta take tafi tuwa da farin ta take tafi kai lokacin da akai gangi akai kana baya kai umar da galiba ba ka zo na kashin sa ba ai ban kai shi ba umar da galiba
da ba shi ba na ba shi ba akwai azari na dauka shi kike shi ne mari na kala auto mari na kala dai ni wanda muka san mutun ɗaya ne mari na kala mari na kala wannan farin mutum mijin mai jidda farin mutum mijin mai jidda ai a zuga take yaronka ne ko a yaro ne kai ai na ga akwai wata rana ina zauna a bayan gari lokun da daga farauta na kana ga umar na kala yau an duro maji ka zo mai la ciko da gwamma muke an ciko su zo mai daga dajin gwamma muke guda nawa ka bashi bayan ya sauke lokacin da na sauke ne ce dubu guda 40 ko da shi da ne zo ban eh tab ka sha da gidana dahuni a gidana in daga dama sai ai me kura wai kura wace iri tukura kura dai kura da take ci zan mutane ne ba kai na fara buga wallahi to wai ja maka ba labari ka ja bane ga ya maka nace kai na ya fara shi ne ce ba labari ka ja ga ya maka ba to ba ka ga nace kai na haci wuci wuci eh ah shikenan to naga saboda kurace lokaci anan yake naga ya dace mu ja labarin shirin nan sai idan ubangiji Allah ya saki sada mu a haduwa ta gaba anan nake cewa bi tsami ai sallama da an to miye kura ai miye kura kake a jama'a masu sauraron mu wanda kuka fi sani da bi tsami yana muku sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to masha Allah magaji ali wanda kuka fi sani da ile na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to sai kuma ni jagorin sunan Alhaji Salih Hamma nake cewa sadu alheri